ba ci gaba da kuma da kakkare da kuma ya so ka sa ungu wallahi zai sa ungu ai saboda kin ga wancan nake gawa ne okay so yaran naku ne kai da shi kenan yaran naku Faisal wannan sai kiran yaran da aka ne ko a cikin ne kenan a yau kake kai yayi girma gani tsinka a kaka wato nan duka na aka wato wannan